Wato ainihin ku suburbuɗe mana subscribe sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin ɗora sabuwar ɗauka. Assalamu alaikum yawa, barka da yau, barkanmu da sake sauraro ku a cikin wannan bidiyon da za mu yi bayani akan wannan wayar ta Wiko Sunny2. Wiko Sunny2 Plus. Wiko Sunny2 Plus. Wannan wayar da kuke gani Wiko ba wata waya ba ce, ko kuma in ce kamfanin ta ba wani suna ya ba, amma yana da tsaron da ko Infinix za mu ce ko Tecno ba su da shi gaskiya wurin tsaron Google account. Idan aka yi restarting ɗinsu ko kuma aka yi wafin ɗinsu, suna da wahalar sha'ani kafin a iya sake amfani da su. Suna iya cewa dole sai an je wajen kwamfuta ko kuma sai an je da su wajen kamfani kamin a iya dawo da su. To yau za mu yi bayani akan waɗannan wayoyin yadda ake yi a yi bypass ɗinsu bayan an yi wafin ɗinsu ba tare da an je, ko kuma akwai lokutan da ma yadda wayoyin ake yi saboda suna da wahalar sha'ani gaskiya. Da farko dai idan ka yi wafin na ita wannan wayar ta Wiko Sunny2 Plus, za ta kawo ka daidai nan, ko kuma in ce maka wayar Wiko dai version 7 abin da ya yi kasa. Idan ka yi wafin za su kawo ka daidai nan wajen. Idan ta kawo ka daidai nan wajen, abin za a yi shi sai ka zo ka taɓa nan wajen get started. Idan ka taɓa sai ka zo ka taɓa nan wajen escape, sai ka je nan setup as new din nan. Idan ta kawo ka sai ka zo ka zaɓi network ɗin da kake so ka yi amfani da shi wajen setup ɗinta. Misali yanzu kamar yadda za ku gani, bari mu ga kamar yadda za ku gani, bari mu saka password na wifi ne. Yawwa, kamar yadda za ku gani, bayan ka saka password na wifi ɗinka za ta yi loading, za ta yi searching, za ta je da kai wajen da za ta nuna maka cewa ka saka Google account. Yawa, kamar yadda za ku gani yanzu gashi ta zo da mu daidai nan wajen, alamar cewa an rufe wannan wayar, ba za a sake amfani da ita ba sai lokacin da aka saka account inda ke kai kamin a yi wafin na wannan wayar. To akalla ce kafin ka yi formatting ɗinta baka san wani account yake kai ba, ko kuma baka san wani email yake kai, ko kuma kai kake da shi amma ka manta wani iri ne, ko kuma ka manta password ɗinka da yake kai. To abin da za a yi shine, daga ta kawo ka daidai nan wajen kamar yadda za ku gani, so shi ga sai ka zo ka taba nan wajen kamar yadda za ku gani, nan wajen daidai nan tsakiya ɗinta wato menu, sai ka taba shi kamar yadda za ku gani. Yawa, ka danne shi kamar haka. Yana kawo ka daidai nan wajen, shi sai ka zo ka taba nan wajen da aka rubuta no thanks. Kawo ko yana kawo ka daidai nan wajen, to shi sai ka zo ka duba nan wajen, sai ka rubuta Chrome kamar yadda za ku gani, kana rubuta Chrome kana sa spelling, zai kawo ka daidai nan wajen. Yana kawo ka daidai nan wajen, sai ka zo ka taba nan wajen alamar Chrome din, zai bude ke kawo ka daidai nan wajen. Yana kawo ka nan wajen, abin za ka yi shine sai ka zo ka taba nan. Kana taba zai kawo ka daidai wajen. Yana kawo ka sai ka zo ka taba nan, sai ka zo ka duba nan wajen da aka rubuta no thanks sai ka taba shi. Kana taba daidai nan wajen no thanks din, sai ka dan jira ta kai ka cikin browser din. Yawwa, kamar yadda za ku gani, kana taba za ta kawo ka daidai wajen. Tana kawo ka shi sai ka zo ka duba nan wajen da aka yi alamar search din nan. To abin za a yi shine, tana kawo ka daidai wajen, abin za ka rubuta sai ka rubuta FRP Samrani APK. Kawai ko za ka rubuta FRP Samrani APK, sai ka zo ka taba shi. Kana taba zai kawo ka daidai nan wajen. Yana kawo ka daidai nan wajen, sai ka duba ka website din nan www.breakmeinfo.com, sai ka zo ka taba shi. Sai ka zo ka taba, kana taba zai shiga da kai ciki. Yana shigo da kai ciki, abin da za a yi shine sai ka zo ka yi kasa. Farko abin da za ka fara yi shine sai ka dauki version na wayar kenan. Kun ga yanzu za ka yi shi, sai ka zo ka taba nan wurin version 7, sai ka zo ka sake ka taba, sai ka dan jira shi, ka dan jira ya gama wannan loading da yake yi tukunna, sai kawo maka wurin da za ka sauke abin. Ka dan jira, bari mu ga na zuwa. Yawwa, sai ka shiga, ka dan jira. Yawa, shi gina sai zai kawo ka daidai wajen, shi gina sai ka shiga ka taba wurin ba shi dama alamar kana so ya ajiye maka wannan application. Kana haka to sai ka sake ka dawo baya, ka dawo daidai nan wajen zaɓin, sai ka zo nan ƙasa, sai ka zo ka duba nan aka rubuta GSM din nan Samrani, sai ka shiga. Kana shiga shi ma sai ka sake ka taɓa nan wajen downloading, shi ma sai ka ba shi dama ya sauke. Kana yi haka to sai ka zo nan ƙasa,
ka zo daidai nan ƙasa inda aka rubuta Apex launcher din nan shi ma sai ka taba shi. Kana taba nan wajen Apex launcher din shi ma sai ka danna mai alamar downloading shi ma sai ka taba shi sai ka je ciki kawai. Abin da za a yi shine idan ka riga ka gama waɗannan abubuwan kawai shi sai ka dawo new tab kawai sai ka zo ka sake ka taba nan wurin sai ka je nan wajen da aka rubuta download. Kana shiga nan wajen da aka rubuta download za ta nuna maka duk wasu abubuwan da ka je saukewa yau. Kamar yanzu za ku gani yanzu za ta nuna maka idan yana kan process ne wato download din yana tafiya za ta nuna maka nan wajen. Idan kuma ya riga ya gama za ta nuna maka kamar yanzu za ku gani nan wajen. Bari mu yi installing na wanda aka riga aka gama updated din shi aka gama download din shi amin. Kamar yanzu za ku gani zan nuna maka nan wajen. Idan ya nuna maka shi kenan sai ka zo ka taba nan wurin. Kawai abin da za a shi ne sai ka fara shiga nan wajen device administrators sai ka shiga kashe wannan wajen. Kana kashe shi sai ka dawo baya sai ka sake ka zo ka bude nan wurin. Kana zuwa nan wurin kana bude shi sai ka yi baya kawai shi sai ka zo ka yi installing na Google account manager din da ka yi downloading 7.0. Kawai ka dan jira ya gama installing. Yawa yana gama ka ko shi sai ka yi haka. To shi sai ka dan jira su kuma waɗannan da suke tafiya su gama saukewa tukunna. Yawa kamar yanzu za ku gani sun riga sun gama saukewa to sai ka zo na biyu din nan wannan GSM Zamani din nan shi ma sai ka yi installing din shi. Kamar yanzu za ku gani idan ka yi installing din shi za ka jira ya gama saukewa tukunna. Yawa kamar yanzu za ku gani gashi yanzu ya gama saukewa to shi sai mu zo mu taɓa nan wajen don. Kuma shi sai mu zo mu duba nan wajen da aka rubuta Apex launcher din nan shi ma da muka riga muka yi downloading sai mu je shi ma mu install din shi. Shi ma sai ka dan jira ya gama installing tukunna. Da yaran da ya gama to shi abin da zaka taba shi ne open. Yau kamar za ku ne zuga shi ya gama to abin za shi ne sai mu taba nan wajen da aka rubuta open. Kunga kana taba open zai kai ka ciki. Kunga kamar yanzu za ku gani gashi ne yanzu ya kawo ka daidai nan wajen. Abin za shi ne idan ka yi haka sai ka zo ka taba. Abin da za a yi shi ne sai ka janyo bari mu sake installing ta sai mu sake zuwa wajen. Yawwa yana gamawa zai kawo ka daidai nan wajen. Yana kawo ka shi sai ka taba nan wajen open. Yawwa yana kawo ka daidai nan wajen kana taba open to shi kenan sai ka janyo sai ka zo sama sai ka duba inda aka rubuta settings. Yawwa kamar yanzu za ku gani sai ka taba nan wajen da aka rubuta settings. Kana taba shi zai kawo ka daidai nan wajen. Yana kawo ka abin za shi ne sai ka zo ƙasa ka duba inda aka rubuta apps sai ka shiga. Kana shiga daidai nan wajen sirri sai ka zo ka taba nan wajen sai ka duba nan inda aka rubuta show system. Ka duba inda aka rubuta show system. Yawwa sai ka taba shi. Kana taba shi zai kawo ka daidai nan wajen shi kenan sai ka janyo ka zo daidai wajen layin G. Daidai wajen layin G za ka duba G sai ka duba inda aka rubuta Google account manager shi kenan sai ka kashe shi. Nga kana kashe shi kenan sai ka dawo sai ka zo ka duba inda aka rubuta Google Play Services sai shi ma sai ka shiga sai ka kashe shi. Yau kana kashe shi kenan sai ka yo baya sai ka dan dawo baya sai ka dan dawo baya. Kana dawowa shi kenan sai ka sake kai installing na ita wannan launcher din ba ita wannan launcher din ba wannan Zamani APK din nan sai kai dawo ka sake kai installing shi GSM Zamani din nan sai ka sake kai installing din shi. Ka dan jira shi ya gama installing again ya gama tukunna. Yawwa yana gama haka zai kawo ka daidai na wajen. Yana kawo ka cikin sai ka taba na wajen open. Kawai kana taba open sai ka zo ka taba na wajen location sai ka taba nan wajen yes. Kana taba wajen yes sai ka sake ka taba nan wajen location sai ka zo ka taba nan wajen. Kana taba shi zai kawo ka daidai wajen. Yana kawo ka cikin sai ka sake ka taba nan wajen add account. To abin za a yi shi ne sai ka dan jira ya kawo maka wajen da za ka yi mataki za ka shiga mataki na gaba. Yana kawo ka na waje abin za a yi shi ne sai ka zo ka saka email ɗinka wato email da kake amfani da shi Google account da kake amfani da shi wanda already shi ka riga ka san password din shi. Misali yanzu za mu saka wannan shi sai ka je next. Kana zuwa zai kawo ka nan wajen saka password. Abin za a yi shi ne sai ka zo ka saka password na shi wannan email naka wanda already ka riga ka san shi. Kamar za ku gani za ka saka shi. Kana saka zai kawo ka daidai na waje. Abin za shi ne suka janyo ka sama shi ne sai ka je agree sai ka dan jira shi ka dan jira kaɗan
yawwa yana kawo ka na waje abin za a yi shine kawai sai ka zo ka sake ka yi installing na ita wannan Apex launcher din, sai ka dan jira ta gama, yawwa tana kawo sai ka ji open. Kana zuwa open shi sai ka zo ka shiga, sai ka sake ka duba na wajen settings, sai ka shiga ciki. Kana shiga ciki sai ka sake ka duba nan wajen da aka rubuta apps din nan, sai ka zo ka taba nan wajen. Kana taba sai ka zo ka duba nan wajen disable din nan, kaga ko kana zuwa nan shikenan sai ka zo ka taba musu nan wajen da aka rubuta enable. Yawa shikenan shi ma wannan sai ka zo ka taba shi ma ka rubuta ka taba inda aka rubuta enable din nan. Kana taba shi sai ka dan dawo baya, sai ka zo ka duba inda aka rubuta security, sai ka shiga. Kana shiga shi sai ka zo nan wajen da aka rubuta device administrators, sai ka shiga shi sai ka ba wannan dama ya ci gaba da aikin shi yadda ya kamata. To abin za a yi shi ne zarar da kai haka kawai shi sai ka zo ka kashe wayar, sai ka sake kunnawa, ko kuma ka yi rebooting na wayar ka sake kunna ta. Yawa kamar yanzu za ku gani yanzu gashi wayar ta sake kashe kanta kuma ta kunna kanta. Yanzu sai mu dan jira ta gama loading tukunna, kamar yanzu za ku gani. Yawa kamar yanzu za ku gani, to shi sai ka dan jira ta gama. Kun ga sunan wayar na Sunny2 Plus, wato wayar Wiko Sunny2 Plus. Sai ka dan jira ta gama. Yawa tana gama za ta dawo da kai daidai bayan nan. Yawa tana gama za ta kawo ka daidai waje. Tana kawo ka na waje abin za shi sai ka zo ka taba nan wajen aka rubuta escape, sai ka zo ka sake ka taba nan wajen setup as new. Kawai shi sai ka sake ka dan jira ta gama checking network. Ka dan jira kaɗan kamin ta gama. Yawwa kaɗan jira kaɗan. Yau kamar da za ku gani za ta kawo ka daidai na waje, alamar cewa ka saka Google account a jikin wannan wayar. Sai kenan sai ka zo ka taba na wajen da aka rubuta next. Kawai kaɗan jira shi ma a second, kaɗan jira kaɗan. Yawwa kana gamawa za ta kawo ka daidai nan wajen. To abin za a yi shi ne sai ka zanyo ka yi ƙasa, sai ka zo ka duba inda aka rubuta not now din nan, sai ka taba, sai ka zo ka taba na wajen skip anyway, kamar yadda za ku gani. Kawai abin za a yi shi ne yana kawo ka na waje, sai ka zo ka yi ƙasa, sai ka duba nan yadda aka rubuta set up later, sai ka taba shi. Kana taba shi kenan sai ka dan jira ta gama maka wannan bayanan. Tana gama abin za a yi shi ne sai ka zo ka cike wannan tick din, kun ga ko. Sai ka zo ka taba na wajen accept, sai ka zo ka sake ka janyo ka yi ƙasa. Kana zuwa suke ne sai ka zo ka taba na wajen skip. Kawai shi kenan sai ka zo do it later, sai ka shiga ka dan jira ya gama. Yawa yana gamawa shi kenan sai ka zo ka taba nan, sai ka zo ka taba nan always. Daga nan shi kenan wayarka ta riga ta bude, baka da sauran damuwa. Sai dai ba mu yarda wani ya amfani da wannan hanyar da muke koyarwa ba, ko kuma muka koyar domin cutarwa ga wani ko wata ba. Ku ci gaba da kasancewa tare da wannan tashar tamu. Mun gode. Rattaba mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika ku san bada mana like, ku saburbudo mana sharhi, sannan ku yada wannan